tafi Chinese Republic, tafi Chinese Bakery inda ake gasa biredi na Chinese da sauransu da cincin. Za ka je ka samu bahaushiya san baleliya ba ta wuce shekara 25 ba, wata da goyo ta zo tana bara. Ka tafi filin Arafa, ka tafi Muzdalifa, ka tafi Mina, ka tafi wurin jifan shedan, za ka samu matanmu ne Hausawa, mutanenmu ne karti samari, wani zai sa a ɗaure mishi hannun shi ta cikin riga ya leko da hannu yana langa da shi haka. Sun mai da abin business. Za a ɗibi yara ƙanana daga Kano, daga Sokoto, Katsina, Zaria, Gusau, garurukan musulmi, sai a je a ɗibe su, sai a je a kafa su a wurare mabambanta a filin Arafa. Sai a sa coordinator yana tsaye gefe guda, duk abin da suka tara sai marmaza sai karbe sai kai wa ita hajiya, tana nan a shari'a Mansur ko shari'a 60. Ka gani gashi. Da kai ka duba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kya tsoron Allah ko? Ba kya tsoron Allah. Allah ya kiyaye. Irin wannan na Saudiya ne gashi nan. Na Saudiya ne gashi. Haka za a gani. Wannan sharri ne jama'a. Me yasa Bahaushe a zamanin Sardauna, lokacin iyayenmu suna da izza, suna da isa a ransu, sun wadatu da wadatuwar zuci da Allah ya ba su. Aka nemi Sardauna ya rinka kawo mutane, ana sa su suna wanke Ka'aba, suna ainihin hidindimu a Makka. Sardauna sai ya ɗauki wannan cin mutunci ne gare shi, har ya nemi cewa ƙasar Saudi Arabia sai ta apologizing, wannan an yi mai wulakanci. Ya za a ce ya kawo mutanen shi su rinka wanke-wanke, su rinka shara, su rinka kaskanci. Shine aka buga aka yi wajejen kasashen Bangladesh da sauransu. Shine za ka rinka ganin su Bangalai da sauransu suna aikace-aikace a kasar. Yau bai wuce shekara 5 ba muna Saudiya, nake ce wani na ce da a ce Sardauna ya san haka Bahaushe zai dawo ya wulakanta a Makka, Bahaushe kaskanta a shari'a Mansur da shari'a kaza da anguwa Hafayir kaza da kaza, wallahi al'azimi da su zo a matsayin masu shara da ya fi musu mutunci su zo a matsayin da suke a yanzu. Domin yanzu dan Bangali din nan ane mai kallon shine kaskantacce a cikin ma'aikata a Saudi Arabia, amma sai ciro riyal 1 sai kada ta a goshinka sai ce gata, dukkan mata kabilar ka bata wuce in bata wannan in yi kaza da ita ba. Nawa ce riyal 1? Naira 35 ko naira 40, mafi tsadar farashin ta kenan. Zai ce dukkan matan ku gashi nan, zai iya bayarwa ya je lalata da ita a Makka. Ga su nan bi suke suna tsintar gwanagwanai da bola, bin su ake a guje. Yaran mu samari su ne masu gadi, yaran mu su ne masu kwasar shara. In ka gansu su ne marasa kunya, su ne area boys a cikin garin Makka, waɗanda ake ce musu 'yan agulla. Saboda iskanci, wai in kai mishi magana sai ce agullak, wai aqulu laka, sai ce agullak. Shine aka sa musu 'yan agulla, sun zama 'yan iska, sun lalace. Na'am, tare da wannan kuma muna alfahari da wasu waɗanda sun yi ilimi, domin yau a jami'a Ummul Qura muna da professor a ilimin qira'at, Professor Sami Bahaushe ne. A ɓangare na harkar ilimin zamani yau muna da ainihin injiniya Samir, shine chief engineer na nepa ta cikin garin Makka, Bahaushe ne. Muna alfahari da waɗannan, amma kuma kai ka san ana hukunci da aglab ne. Suwaye suka fi yawa? Waɗanda suka lalace. Don haka muna faɗin wannan ne ba don cin zarafi ba ga al'ummanmu, amma don abin ya ne mana ciwo. Ko an fahimta jama'a? Saboda haka wajibi ne mu san illar bara. Lallai irin waɗannan barace-baracen da ake, wallahi al'azimi haramun ne. To sa'an nan dubi, mu kaɗai ne ake samu a cikinmu masu karatun alkur'ani muna yawo muna bara. Na zauna a cikin garin Yola jama'a a jihar Adamawa, na zauna kuma a Jimeta. Kusan ya kasance babu wani yanki da ban zauna na waɗannan ƙananan hukumomi ba jama'a.
kuma na yi aikin bincike iri-iri, amma wani abin mamaki ba ka ganin 'ya'yan fulani da ake kawo su karatun ƙur'ani ba ka ganin su suna bara, sai 'ya'yanmu daga jigawa, 'ya'yanmu daga katsina, 'ya'yanmu daga wasu mabambanta su ne za ka gansu suna bara. Wannan sai ja hankali na, sai na bincika menene ya kawo haka. Sai suka ce ai su al'adarsa a nan ko daga Kamaru ne ba Fulatani ya kawo ɗan shi karatun allo, to zai zo da buhunan hatsi, zai zo da kuɗi wanda zai ba modibbo a karantar mashi da ɗan shi a dafa abinci, shi kuma modibbo sai ɗauki masu dafa abinci suna dafa musu abinci suna ci. Na haka in ka ga yaran nan sun je gona, sai dai modibbo ya sa su je gona kawai saboda biyayya da neman albarkan malaminsu, amma ba dan su tafi nemo abinci su kawo wa malami ko su kawo ainihin su tara kuɗi ko kuma makamantan haka ba. Wannan ya buɗe ƙofar yau duk wani ta'addanci zargi ake cewa daga cikin musulmi ne, sai a ce waɗannan almajirai su ne in sun girma suke zama 'yan ta'adda. A nema na wannan zargin. Don haka kun ji matsala ta farko dangane da abubuwan da muke ƙoƙarin mi wa'azi a kansu. Illar bara na daga cikin illa mafi girma na bara shine wannan abin da annabi ya faɗi a cikin hadisi. Matuƙar kana bara, ranar alkiyama za a waye gari za ka tashi fuskar ka babu nama, za ka tashi da ƙwarangwal, to wannan kuma ba siffa ce ta waɗanda za su samu rahama Allah ba. Ina fata an gada. Allah ya taimaki da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Ahlan wa marhaban. Jama'a kun ji abu na farko. Abu na biyu sai tumasanci. Menene tumasanci?